idan mutum yayi salatin annabi yace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim ko yace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim an gane yayi kamar so 1111 ya daure ya kwana tara to ba kwana tara zan faɗa ba a'a idan yayi wannan salatin guda ɗaya tak tsaya ka ji falalarsa idan mutum ya faɗi wannan kalma guda ɗaya musamman a ce ranar juma'a da la'asar ka ce Allah kai alwala ka zauna ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim ka faɗi yanan kawai an gane Jibrilu yace da Annabi Muhammad Allah subhanahu wata'ala zai wa wannan mutum abu tara ku tsaya ka ji na farko Allah zai ce a ɗauko laifukan da yayi na fili da na boye na da na yanzu da wanda zai a gaba Allah ce duk mun gafarta masa saboda falalar wannan salati ce ne daya Allah ce na rantse da zati na sai ya cika da imani ce ne biyu Allah ce na rantse da zati na Jibril ka faɗa sai ya tashi da imani ka ji uku akwai karamin abu a cikin wannan ba akwai karami sannan Allah subhanahu wata'ala sai ce wannan salatin da yayi ku baza ma sha a duniya ku iya mala'iku ku yi wannan salatin sarki ya tabbata ga Allah girma na gare ka buwaya na gare ka isa na gare ka guda nawa za a yi Allah ce kowa ya gwargwadon yanda zai iya yake ga Jibrilu alayhi salatu wassalam yayi salati manyan mala'iku na duniya suka yi salati suka yi an gane sai Allah ya ce to ku tsaga sama ta daya ku ba su irin salatin su ma suka yi wannan salatin ƙarshen mu'amala sama ta biyu suka yi sama ta uku suka yi sama ta hudu suka yi sama ta biyar suka yi sama ta shida suka yi sama ta bakwai suka yi an gane iyanan sama ta bakwai Allah subhanahu wataala sai ce Jibrilu Mikail Israfil azara ku karbo salatin aka karbo wannan salatin daga hannun mala'ikun sama ta ɗaya zuwa ta bakwai da mala'ikun duniya aka ka ina fadar la ilaha illallah Allah ya karbi salatin ya ce wanda i wannan salatin bayan mun wancan ta 10 ba za mu mai hisabi ba duk abin da wani bawan mu yake bin sa mu za mu biya a barbaje wannan salatin na Annabi ya dace ko bai dace Allah ya ce zai shige sirati kamar kiuta ido in mun tashi alkiyama wannan salatin Allah ce za mu tara shi a sansanin farfajiyar Annabi Muhammad ya tsira ko bai tsira ba Allah ce wannan salatin Allah ce za mu ji kunya ka ji fa za mu ji kunya mu ce hausu radi kunya za mu ji in Allah ya ce za mu ji kunya wai na jin nauyi saboda abin da kai an gane